Sani baba. Haba Alhaji, cuta ba mutuwa ba ce Alhaji. Ka yi irin wa'annan ciwon, ka warke ras. Wai ke ina yayan naki? Wallahi umma tun ɗazu nake ta kiran wayar shi ta ƙi shiga. To ka kira shi. Ina zuwa bari in kira shi. Hello, salamu alaikum. To ba matsala gari nan zan zo insha Allah. Ba matsala gari nan ina hanya yanzu nan insha Allah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa ka ce na zo a daidai. Me ya faru? Magana haraji ma. Banda lokacin ka ya kuri wallahi. Ya kuri. Banda lokacin ka sai mun haɗu kawai. Ha? Lalle wannan mutumin ɗare na hankali ne. Wallahi na san matakin da na ɗauka. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina ka shiga muke ta jiranka. Ya. Laji ba a samu kuɗin nan bane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya zame. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa. Alhaji me ko ne? Barka da zuwa. Aja, ya me jikin? Jiki gashi nan dai. Ina wuni? Na gaca. Alhamdulillah. Allahu akbar. Gashi dai da sauki za a ce. To Allah ya kara afuwa, Allah ya kara afuwa. Gidan nan za a siyar. Saboda muna so a fitar da Alhaji asibitin waje. Wai dama dan maganar sai da gidan ne yasa ka kira ni? Ware ma kuwa ko shakka babu. Amma da za ku ɗau shawara ta. Ku haƙura kar a sai da gidan nan. Haba Alhaji, haka za mu sa mai ido har ta Allah ta kasance? A'a ba haka nake nufi ba, amma dai gaskiya ba na goyon bayan a sai da gidan nan. Hajiya da za ku bi shawara ta. Da an kai shi asibitin Giginyi. Asibitin Giginyi fa kace Alhaji. Kwarai da gaske. Giginyi dai wannan da na sani? Kwarai kuwa Hajiya. Babu abin da babu a wannan asibiti. Kuma za a samu sauƙin kashe kuɗaɗe da tikiti da kuma biza. Anya kuwa Alhaji ba za a je a kasassaɓa ba? Hajiya babu wani kasassaba a cikin wannan. Likitocin da suke duba Alhaji a ƙasashen waje yawancinsu 'yan jihar nan ne. Hajiya, ina ganin mu kai Alhaji asibitin na Giginyi mana.
likita ya jikin na sani. A da sauki insha Allah. To masha Allah. Kin da sauki. Allah saka muku da alkhairi. Amin, amin. Wai likita amma dai akwai tallafi na kasashen waje na gina asibitin nan da aka yi ko? Ai duk wannan kayan da ka gani da gwamnati ta siya da harajin da mutane suke biya ne. Harajin da mutane suke biya da shi gwamnati sai wannan kayan. Haraji dai da na sani? Kwarai da gaske.